Chakwakiya bai bada kala inna ta san kalwa ta san inna gida guda gidan haya gida wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya gida wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya gida wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya ga gida mai gidan haya mai gida wancan da wancan da wa'in da wancan duk suna gidan haya daya in zaka ba mai gidan haya kudi shi ba zai damu ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bayo Allah na lura ina zuwa ina wucewa nan wurin na ganki tun ɗazu nan wurin tsaye ina tunanin ga alama kuma ke baƙuwa ce ko ina wucewa nan in dawo in ganki. Wallahi kuwa ni baƙuwa ce da yake muna saidan tuwo ne a garuruwa haka to shine yanzu na zo nan garin to
to kaya na ma har yanzu suna tasha wallahi, kuma in na dauko su ma ban san inda zan kai su ba, shine tunani na tun ɗazu nake nan wurin, amma kayan suna tasha. Inna lillahi subhanallahi. Ai ki kwantar da hankalinki, ni mai gidan baki, gida ne na harƙalla, gida ne na kowa da kowa, saboda haka kake da mu zan baki kuɗi, in na baki kuɗi ki take kwaso kayan, in ki kwaso kayan ki zo nan ki tambaya ina ne gidan baki, to kowa zai nuna miki. Yanzu zan baki kuɗin ai. Wayo maigidan haya, kwaya ta kuma bai bada kana. Ai baki da mu. Inna ta san kalwa ta san inna gida Wanda ma na rasa inda zan je ne, sai wanda ya kama ni. gidan haya. Wayo maigidan haya, gidan haya. Wayo maigidan haya, gidan haya. Kwaya ta kuma bai bada kala. Inna ta san kalwa ta san inna gida guda. Gidan haya, wayo maigidan. Papa, bismillah, ku shigo. Bismillah, papa. Yawwa. A cikin gidan haya, dan mai gona daban yake da dan mai noma. Kun ga ɗakin nan na na everything is clear. Everything is being everything is clear. Yes, no problem. It's actually. So Baba gida yayi. Yes. Why not banga swimming pool ba? Swimming pool? Wawa za a soya yanzu. Haba, wanga gida fili to abin da kuka so ku yi gidan mai gidan haya. Baba. Okay, Baba gida yayi. Amma nuna mana ɗakin mu domin mu ji mu ake kai mu. Kai ko wai da abin ka kara kufa. Na ce ga ɗaki nan ne ai. Okay, thank you for your motion. Thank you for your motion. Exactly. Kila momi. Baba. Naji ka ce komi kike so ki yi. Komi kuka so. Everything I like I'm Duk doing. abun da kuka so ku yi gidan. Thank you old man. Ina lillahi. Haba kai kuma. What is this? Haba. Shin kai namiji na? Bros, what an Baba said. Because me I come from America, Baba. Oh. This is commonly in my town. Okay, America. What happened? Shin namiji na? Yes. Wallahi ni na azama caka. Wallahi na azama caka. Bros, this na only Baba get sense. Amma ne ko America. Gidan zuwa aka kai shi ko? Wani Baba dariya. To yanzu dai ga daki nan ne ko kofi. Kwaya Allah ta ya ba ku lafiya da gaskiya. bai bada kala. Inna ta san kalwa ta san inna gida guda. Allah ya ba mu sa'a. Gidan haya, wayo maigidan haya, gidan haya. Wayo maigidan haya. Wai America. Abu haka na Wayo maigidan haya. Mai gida. Wancan da waccan da wa'inda wancan duk suna gidan haya ɗaya. In za ka ba mai gidan haya kuɗi shi ba zai damu ba. Dama abin da ya sani sa a yi kiran ka yaro. To, gashin dai ya kamata ka mishi faɗa. Sana'a ce tun na bashi jari yayi, ba sai inda ya kai abin nan ba sai ya je ya salwantar da shi. Kuma ya kamata ka mishi faɗa, ka ɗan bashi ɗin shawarwari ko kai yana jin magana. To, madalla, kuma da Allah ya sa na zo da wani. To, kai malam kwalba, a duk lokacin da matarka ta zamana ita ka jin tausanka ba kai ka jin tausanta ba, to ka shiga uku. Wallahi ka shiga uku. Saboda haka ko da yaushe burinta ta ga ka ci gaba, ba wai a ta ga an hika ba. Silasta duk lokacin da matarka ta ɗan rora sai ta miƙa maka kai ma ka tattali ka tara kanka domin me ko da yaushe ta ga tana alfahari da kai. Saboda haka yanzu ka ba mu guri za mu yi shawara da ita ku ga mu yadda ce. Ina godiya. Godiya nake. Ka shirya.
Ni yanzu kai yaya abin da na gaya tun da dai kaga gidan taro ne yake ciki ne. Shawarar da ni yanki zan ƙara yi mai wata, zan ƙara ba shi wani jari ko kuma in aza mai wata sana'a wadda zai ko hakan ga tuwo da miya ko ya ka gani. Wannan shawara taki ta yi ta waga sana'a da kinka ce za ki yi mashi ta tuwo. Tabbas ki gaya mashi ya je ƙofa gida ya zauna, idan mai sayan tuwo ya zo ya baka shi kuɗi ya kawo maki, sannan ki zuba na adadin abun da ya kawo maki ki ba shi ya mayar. Shi zai sa ya san ciwon kan shi, sannan ya san ina an ka dosa. Kuma ubangiji Allah ya miki albarka. Wannan shawara da kinka ɗauko na ji daɗin ta wallahi. Shi na sa a koda yaushe na ka son in gan ku tare. Ubangiji Allah ya ba ku zaman lahiya. Kai ba za ka fita ba, ko mugu ne kai inda kuɗi ba za ka koro ba, ba za ka koro ba a cikin gidan mai gida. Jiya na ji an ce mota da ta kiɗa wani, ashe kai ne? Ni ne. Kai ne? Ai tirela ce da lodin siminti. Ye, ana ƙaura na Madina, tirela na Madina, kai ka ji ko shasha. Kai gaba da kai. Ka taɓa ganin wanga ɗaurin? To rabin kai na da ya cire sai da ya kai Sokoto. Rabin kan naka. Daga Sokoto likita shi buga waya. An ka samo shi da kyat, shi yasa an kai wanga ɗori. Shi yasa haga fasali na ya canza. Na gani ai ba haka ke ba. Wallahi ba haka ke ba. Tirela da lodin siminti. Na Kwaya ta kuma ai kwata din ne kaji. bai badakala. Ai ba komai bane, ina da labarin komai. Ka ce mani ka sha kashi ga hannun kurma. Kaji ai ina cikin daki ina ji har da kitse ka mata. Kitse inda kai mata ina saman garin mata ta faduwa ni. Kai. Faduwa ni. To ashe ban sha bugun banza ba. To ina kake? To Allah magana ka ta tsaya daga ni sai kai. Ai ka san Kurman nan mahaukaci ne. na sani. Mahaukaci ne kurman nan. Ina kaura. Zo ka. Wagga wannan sirri ne tsakanin da kai. Kana ji? Kai bari daga murya. Ai ka san ina da mata gidan nan. Shi yasa nace kamar daga murya. Na sani yan masiwa ce. Yan masiwa ce. Ka ganta kamar fashi. Sai sababi ta rugu bala'i. Matar dan kurma. To iya da za a yi matar dan kurma. Sai ta zo wurinka. In yi hauzi. Za ta hai. Alini. Saboda ka san me hali bai fasa hali ne. Ai ka Sai dai in ba na shi bane aure yayi. ai ka san kurma ta ce yayi an ka bashi ita. Rage murya. Ta ce yayi an ka bashi ita. Kai. Ai baka ga ta yi shi ma'ana ba. Za mu san yadda za mu yi. Ai ma da kurma. Ya gani. Kakka yadda ka gaya ma kowa abin da ya faru, kakka ce ba tirela ta bige ni ba. Siri ne. Akwai kuɗin sirri. Siri. Kwalba. Wayan sheri. Na fasa zuwa bolin ga dama boli na zani. Ne. Kuma ina jin gaya ne. Yo mai gidan haya, mai gidan haya, gidan haya, gidan. Yo mai gidan haya, mai gidan haya, gidan haya.